To fa masu sauraro ta faru ta ƙare, a inda an dakata da wannan shirin fim ɗin na Labarina wanda wasu suke mai kallon shirin fim ne da yake da awon musulunci da kuma yaƙi da daba. To a yau dai har ila yau ana tunanin cewa wane fim za a dawo, to ga shi dai a fim ɗin Labarin Nawa an dawo inda aka dakata tsakanin fafatawar da ake Sumayya da mijinta Firezdo da kuma Gimbiya Murjanatu da kuma mijinta ita ma wato Raba Gardama Abba kenan. Shin menene manufan Malam Aminu Saira Muhammad da ya dawo da wannan fim ɗin? Sai ku bi mu zuwa cikin wannan bidiyo har ƙarshe domin ku ji kuma ku gamsu ku tabbatar. Babban dalilin shine shi a karan kansa ya tabbatar da cewa wannan fim nasa ba fa a kallonsa sosai a tashar tasa wadda ake wa lakabi da Saira Movie, wato fim ɗin da ake ɗorawa na su wannan ake mai kallon fim ɗin daba-daba. Hakan ne yasa saboda shi ma yana so a ci gaba da kallon fim ɗin kai ya rasa masoyansa, ya dawo da fim ɗin da aka fi kalla. Shin abin tambayar anan shine da wannan fim ɗin na Sumayya da ita da Raba Gardama da Firezdo da ake ta fafatawa su Baba Ɗan Audu da su Kilishi da kuma wancan fim ɗin da aka yi shi na su Mai Nasara da Maryam da duka da su Jamila, wani fim ne ya fi ƙayatarwa a ganinku ko kuma mu ce ku wane fim kuka fi kalla wanda ya fi burge ku? Shi dai Saira ya ce wannan fim ɗin zai dawo, amma mun kasa gane me dalilinsa na dawowa wannan season fim ɗin. Wato yana ganin cewa wannan fim ɗin kamar an fi kallonsa, an fi kawo mai kuɗaɗe a cikinsa shi yasa zai dawo. Amma fa wancan an fi nuna soyayya a fili, ya fi ƙayatar da mutane kuma mutane sun fi sonsa sosai da sosai. To amma kafin mu ɗanɗana muku zuma a baki masu sauraro, idan wannan shine ziyartarku na farko cikin wannan gida namu mai ɗimbin albarka mai suna Hausa Top 1, muna roƙonku da ku ɗauki hannayenku masu ɗimbin albarka ku dangwala mana subscribe, ku mana liking kuma ku danna ra'ayinku a ta fannin comment kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wadda hakan shi zai bamu dama da ƙwarin gwiwa da zai sa mu ci gaba da kawo muku dukkanin wasu zafafan fina-finai da ake ƙayatarwa a masana'antar ta Kannywood. Wannan shine abin da muka iya kawo muku a ganin mu kuma a cikin shirin da muka saba zuwa muku da shi na fina-finan da ake yi a masana'antar nan ta Kannywood. Shin ɗan da Sumayya take riƙo wato Yarima Ahmad ɗan gidan Raba Gardama ta tabbata cewa zai dawo masarautar ta Gabas ya ci gaba da zama a wajen iyayensa wato kakanninsa da kuma mahaifinsa, ko kuma Raba Gardama yana nan yana sa ran cewa a bar shi a hannunsu? Sai dai shi kuma kansa Firezdo ya bayyanar da cewa ba fa za a ba da wannan yaron ba, domin ko idan suka dage akan za a ba da wannan yaron sai dai a je kotu fa a raba faɗa. To amma menene nufin Raba Gardama da ya ce a bar ɗan a can? Ku sa mana ra'ayinku dai a ta fannin comment akan dukkanin abin da kuke tunanin zai iya faruwa da ma wanda ba kwa tunanin zai faru.